cikin wabilus sayyib cewa in dai zaka rika yin ta so 100 ta kai so 100 a rana har ka gama rayuwarka to ba za a turo ma wani talaucin da zai ruda ka ba. Sirri ne daga yau zaka fara kawa wari ka ji su sahabbai sai suka ce ita matsayin la haula wala quwwata ta wuce nan. Su suka ce duk abin da zaka samu da ita idan ya tsaya kawai a iya wannan har yanzu ma baka gano ma'anarta ba. Sai suka ce ai la haula wala quwwata illa billah da kake cewa wato kana cewa ne inda ba dan Allah ya so ba da baka zama daga cikin masu bauta masa ba, da baka zama daga cikin wanda za su daina saba masa ba, da baka zama daga cikin wanda ya jawo kusa da shi ba. Saboda haka jawo da kai da yayi kusan nan yasa baka sabo yafi a baka duniya da abin da ke cikin duniya. Sai ce shi ya kamata ka fara hararowa kafin ka hararo wani abu na duniya. Saboda haka in kana cewa la haula wala quwwata illa billah kaman kana cewa bani da ƙarfi bani da wayo wajen yi maka biyayya da yi maka da'a, inda baka dan ka zabo ni ba da ban zo kusa da kai ba. Bani da ƙarfi bani da wayo wajen barin saba ma da baka so ba yanzu da ina can cikin masu saban nan da suke ta sabo sai ka zabo ni. Kai ina godiya. To yafi a baka komi na duniya. Ya fito ko?